Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shirye da zarar mun dora. Ni kuma mahaifiyar yarinyar yayata ce. An je an kai kuɗin ne, shine ya zo zai ɗauki kuɗin a nan sai aka kama shi. A ina ya je ya kai gawar yarinyar ya binne ta? Mu dai da aka tambaye shi ne sai aka ɗauko gawar. Kun san shi wanda ya sace ta ɗin ko kuwa? Mu ai da ba mu san shi ba, ashe shine mai makarantar su Nobel Kids. Ok, shi ne mamallakin makarantar da ita yarinya take zuwa kenan? Ina tunanin kamar dai shi ne mamallakin makaranta. Kamar dai shi aka naɗa shugabancin take zuwa kenan? Mamallakin makaranta. Kamar dai shi aka naɗa shugabancin haya ya kama a makarantar. Ya kuka ji da kuka ga gawar yarinyar? Ai mu ba wanda iya ganin wannan gawar yarinyar gaskiya. Saboda waɗanda suka gani sun ce daddatsa ta yayi. A buhu aka kawo ta. A buhu aka kawo ta? Muna kira ga hukuma ta ɗaukan mana mataki akan abin da wannan mutum ya aikata. Saboda wallahi makaranta. Kamar dai shi aka naɗa shugabancin haya ya kama a makaranta. Ya kuka ji da kuka ga gawar yarinyar? Ai mu ba wanda iya ganin wannan gawar yarinyar gaskiya. Saboda waɗanda suka gani sun ce daddatsa ta yayi. A buhu aka kawo ta. A buhu aka kawo ta? Muna kira ga hukuma ta ɗaukan mana mataki akan abin da wannan mutum ya aikata. Saboda wallahi. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.